lokaci ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya watsar da lokacinsa a cikin wannan hayaniyar duniyar, wallahi sai ya yi nadamar da inda zuciyarsa za ta ƙone a ƙara da masa da zuciyarsa, wallahi ba zai samu nutsuwa ba. Duk minti ɗaya da Allah ya baka a rayuwa, wallahi yana da matuƙar muhimmanci, kuma akwai ranar da za ka cici yatsa. wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ringa cizawa muna hurawa. Baya ga neman duniya, mu ringa tanadin lahira. Neman albarkar rayuwa da kariya daga irin wannan fitintunu na zamani da hau na zamani yana kunshe ne a cikin naci wa bin Allah, yana kunshe ne a cikin ambatan Allah, yana kunshe ne a cikin kiyaye dokokin Allah. To sai kaga Allah ta'ala yana sauƙaƙe maka rayuwa. Amma in ka ce za ka fita daga sha'anin addinin Allah, za ka fita daga sha'anin ibada, to ina mai tabbatar maka za ka yi bi babu. Lahirar baka tara komai ba, duniyar baka tara komai ba. To ga yamin wace riba ka samu zuwan ka duniya? Kai a duniyar ba kowan kowa ba, ba ka da komai, kuma a aikin lahira kuma ba ka ciki. Akwai asarar da ta kai wannan? Babu asarar da ta kai wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da ya so ya yarda da shi. Allah ya kare mu daga abin da yake ƙi, abin da baya so.